ji saƙona gun masoyina sayyidul kauni ba zan yi wasa ba. Ya nagartace ya amintacce ya hijabul azami ba wai ba, asalin daraja asalin girma sidi kololuwar duka alfarma, shugaba mai garin maka sha nema, wanda ya sauka ya bi ka bai fama, babu son zuciya duka zance na. Godiya za na mika wa rabbani malikal mulki Allahu da fani, tunda baya bari na da rudani, duka gumurzu da rudu na zamani bai taɓan tarbiya ko mutunta ba. Jinjina gun sahabbai na maulana sai da ku za a rika taka alfarma, mai bidar tarbiya ga waliyai ma, tunda aikin ku daidaita al'umma dole ba za ku kyale kazanta ba. Ka'idul gur mai ba da alfarma nasirul haki girma saman girma, sahibul